Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata uwar gida ta ƙona abokiyar zamanta, wato amarya da mijinta ya aura, inda ta kashe ta har lahira. Duniya ina zaki da mu. Kishi kumallon mata, in ji Bahaushe, sai dai wani kishin babu komai a cikinsa sai jahilci da son zuciya da kuma rashin sanin ya kamata. Ita dai wannan uwar gida da kishi ya ɗebe ta har ta ƙona amaryar mijinta, ta yi wannan aika-aika ne sakamakon mijin yana shirin tafiya Saudiya umara tare da amaryar. Yanzu kuma bari mu haɗa ku da shafin BBC Hausa domin jin cikakken rahoto akan wannan al'amari. Marigayiya amaryar, wacce kamar yadda mahaifinta Malam Ibrahim Yahaya Sidi na Khalifa da ke sabuwar unguwa Katsina ya shaida min ta wayar tarho, yau kwanakinta 54 da kai ta gidan mijin nata a garin Mina na jihar Neja kafin gamuwa da ajalin nata. Sallah a zuhur muna zaune kowa masallaci sai aka aiko yaro yanzu ana kira gida. To na garan dai da yanayi na ce lahiya ce ai fati aka sama wuta aka kona. Idan shigo gidan na iske suna kuka suka ce ga abin da Maryam ta bugu. Karfe 3:30 zuwa 4 na yamma suka ce in ba su izini wai su yi mata ganaza can. Na ce ban yarda ba a kama ita gida. Da daddare aka turo ta a mota suka kawo ta nan da yi karfe 4:30 gida naka tana sabuwar unguwa. Malam Ibrahim din ya daɗe min ƙarin bayani kan yanayin yadda 'yar uwar marigayiyar da abokiyar zamanta suka tarar lokacin da suka je don kai ɗauki wa Fatima marigayiyar, da kuma yanayin yadda ya ce sun ga gawar 'yar tasu bayan da aka kai musu ita can jihar Katsina. Da masu gadi da masu hidimar gida duk sai da aka aike su aka raba masu ayyuka suka bar gidan, sannan sai suka rufe ko ina na gidan, to sai suka hau bugunta. Lokacin da ta ga abin kamar buguntan za a sai ta buga ma 'yan uwarta Maryam. Ce Maryam yi sauri ki zo gidan nan yanzu. Ta ɗauko abiyar zaman suka taho tare, ko da suka san kashe ta, sai kuma suka kona wata riga suka ar'aza mata suka ɓadda mata kamannu ga fuska. To a taƙaice dai sun kona ta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Niger Muhammad Adamu ya daɗe min ƙarin bayani game da wannan lamari, inda ya tabbatar min da cewa mijin marigaya Fatima ne Aliyu Abdullahi ya fara kai rahoton cewa ya zo gida ya tarar da gawar amaryar tasa. Mun kama ita uwar gidan domin akwai kamar uwar gidan ita ta kashe ta, domin akwai alama cewa an yi amfani da taɓarya aka buge ta, sannan kuma sai aka kunna mata wuta jiki kamar nuna kamar gobara, kuma amma ba wani gobaran da ya faru. Amma dai da aka je aka samu da cewa jikinta akwai kuna, amma dai da akwai tabbacin cewa an buge ta da wani abu mai ƙarfi. So yanzu dai uwar gidan tana hannunmu muna bincikawa, kuma ita wannan gawa mun kai asibiti har doctor ya examining kuma ya releasing to the family. Haka ita aka kama kenan kamar an yanzu dai an kama ita da kanwarta dai guda 4 suke hannunmu, amma dai tabbas cewa akwai zargi akan wannan uwar gidan ita ta ke tabare ta buga wannan amarya, domin shekaran jiya mijin ya cewa ita amaryan ta nemo passport nata za a yi mata visa zuwa umra. Muna zaton ko shine dalili, amma yana kan bincike. Yawan kashe-kashe irin na zafin kishi da ke jefa wasu mata musamman a arewacin Najeriya cikin halin aikata kisan kai ya zama ruwan dare, inda a wasu lokutan ma matan kan kashe kansu da zarar sun ji mijin nasu zai kawo musu abokiyar zama. Bilkisu Babangida, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.